Nigéria di benn réew ci continent Afrique at bu yàlla sàkk xew-xewi diine yi gën a mag ci àdduna bi dañu ko fi agmal te jagleel ko benn doomu Sénégal bu wuyoo ci Cheikh Ibrahim Niass ñi gën koo xam ci Baye Niass moom mi gëne àdduna ci Taïba Niassène dëkk-dëkkaan bi nekk ci département bu Nioro région bu Kaolack gën a sik àdduna borom faydatu Tijaaniya at bu yàlla sàkk Sénégal daf koy màggal waaye Nigéria du ci des ginnaaw ndax mbooloo mu takku mi nga xamante ni Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass yàlla may na ko fi mu am ay taalibe yoo xam ne ñoo ko topp seen ab lim sax bu ñu koy ñu jàpp ne moo ëpp population bu Sénégal ñoom ñëpp dootu ci gannaaw Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass tax na nag saa bu bés bi dellu see di gàmmuk Taïba Niassène ñu daal di amal li nga xamante ni kon moo di gàmmuwaat gi at bu yàlla sàkk nag dina am état boo xam ne kon moom la ñu jegleel mu wàllu organiser li nga xam ne moo di gàmmuwaat gu Taïba Niassène ren ji nag gàmmuk Nigéria gu atam 2023 état bu ko aye moo di Kébé xalifatu saahibil faydati Tijaaniya Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ànd ak délégation bu am solo ay rakam ay sëti Baye Niass ay muqaddam ay borom xam-xam yu mag ànd ak moom ñëw fi nga xam ne kon moom moo di ci Nigéria ngir fekkee si gàmmuwaat gi dañu leen di bàyyi ngeen seetaan image yi nga xamante ni kon mooy tegtale màggal gi ñu doon màggal gën a si àdduna borom faydatu Tijaani fii ci Nigéria. Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Gammiyeti ma Allah lami donde alatini ngauso jagoro do a eleteri ami toki do minu dini Shehu Barhamu Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu dua manto jede gauso de javana umi wo fi bo Allah amvarana bi barakati Shehu Barhamu Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Tijani Baba Abbasi o mufti no imbe Abbasi o fauni be wargo Inyasi moron tata kurbu magdumo Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Yeti ma Allah lami donde alatini gauso jagoro do a elitini yami toki do minu dini Shehu Barhamu Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Allahumma rabbi da dua man toje de gauso de javan komi wo fi bo Allah amvarana be barakati Shehu Barhamu Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Tijani Baba Abbasi o mufti no imbe Abbasi o fauni be wargo Inyasi moron tata korbo magdumo Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu Yurmini wo bender takale be don fela fegina bol wai faila katiminan jawle benge jiti Allah dolamo Ibrahima Baye Niass waliyullahi barhamu la ilaha illallah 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 Gammi sedini mami don yidi mami sedani Allah mutagima mosufti ma burni ma yidi ma wala bana mada Barhamu la ilaha illallah la ilaha illallah karamatu Baba Mansuru o wangi mengi mo alewru odo jodi odon jogi sauro hulli tagefu Barhamu la ilaha illallah la ilaha illallah atoy alisi
jam sirri gido mako lado azafar ba Muhammadu be Abubakari no wadi Shehu Baramu. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Fasuratu Ibrahim togeta zakora, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Gami sedini mami don yidi mami sedani Allah mutagima mosufti ma burni ma yidi ma wala bana mada baramu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Karamatu Baba Mansuru o wangi mengi mo aleur odo jodi odon jogi sauro hulli tagefu baramu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Atoy alisi se jam sirri gido mako lado azafar ba Muhammadu be Abubakari no wadi Shehu Baramu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Fasuratu Ibrahim togeta zakora, la ilaha illallah, la ilaha illallah. إذا أبى للمولى العلي وتفكرا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما تدفنوني في تراب تأدسوا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لقد كان ينوي الخير لو كان مسرا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إذا أبى للمولى العلي وتفكرا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ما تدفنوني في تراب تأدسوا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لقد كان ينوي الخير لو كان مسرا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أجاوير ربا وهيبا متفضلا، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بقبري ويؤتي العبد ملك لا يرى، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يأتي
لا إله إلا الله لا إله إلا الله تفسر ما ذلك القمر بصيرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله وقلت غروفا آلهة وأندورا لا إله إلا الله لا إله إلا الله فوقع شمس متى كما أرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله قد اتصل المحبوب كل وجملته لا إله إلا الله لا إله إلا الله قد اتصل المحبوب كل وجملته لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأوزالني والغيريات تولته لا إله إلا الله لا إله إلا الله وإلا ذا اللود غيب إلهنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله غيب إلهنا غيب إلهنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله إبراهيم باين ياسي ولي الله برهام إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام Gamiyeti ma alla la mi donde ala tini gauso jagorodo a eleteri ami toki do mino dini sheu baramu إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام Allahumma rabbina dua man toje de gauso de javana umi wo fi bo Allah amvarana bi barakati sheu baramu إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام Tijani Baba Abasi Omofti no imbe Abasi Ofauni be wargo inyasi Moron tata kurbu magdumo إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام Yeti ma alla la mi donde alatini gauso jagorodo a elitini yami toki do mino dini sheu barhamu إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام Ibrahim bayin yasi waliyullah barhamu إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام Allahumma rabbi da dua man toje de gauso de jaban komi wo fi bo Allah amvarana be barakati sheu barhamu إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام Tijani Baba Abasi Omofti no imbe Abasi Ofauni be wargo inyasi Moron tata korbo wangdomo إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام Miyuru mini wo bender takale be don fe la fegina bol Wi-Fi la katimina njawle benge jiti alla dolamo إبراهيم باي ياسي ولي الله برهام هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله Gami sedini mami don yidi mami seda
يعني الله متقما مصوفتي ما برني ما يدما ولا بنا ما دبرامو ولا إله إلا الله لا إله إلا الله كرامة بابا منصور وانغي منغي مالور odo jodi odon jogi sauro hulli tagefu baramo ولا إله إلا الله لا إله إلا الله atoy alisi se jam sirri gidoma jawabin khalifa a cikin wannan munasaba a khalifa dai ya ga Allah madaukakin sarki ya samu ya kawo rayuwar a wannan lokaci ya ba mu ikon sake taruwa a wannan jiha mai albarka domin jaddada soyayya da mubaya'a ga maulana shekul islam a shekul ibrahim iyas radiyallahu ta'ala anhu kamar yadda khalifa yake fatan alheri ga dukkan wanda ya so Allah yadda muka yi taro lahiya Allah bai da kowa gidansa lahiya khalifa yana dauke da gaisuwar mutanen kaura ga dukkan wanda ya zo a nan da kuma sauran mutanen Najeriya kamar yadda khalifa yake kira a wajen daura damara zuwa daga Allah madauki da kuma neman ilimi da tsayawa tsakani da Allah bisa ga alƙawarin da muke da Sheikh Tijani Sheikh Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu khalifa kuma ya yi fatan alkhairi ga wannan kasar tamu musamman abin da muka fuskanta na zaɓe-zaɓe khalifa yana roƙon Allah ya zaɓa mana alkhairi Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya kamar yadda khalifa yake isar da ta'aziyya gare mu baki ɗaya akan yan uwanmu da suka samu nasuwa a Burkina Faso bisa ga hanyar su ta zuwa ƙaunaha a wajen maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu haka khalifa ya sabar da mu akan neman ilimi da kuma haɗin kai da tsayawa tsakani da Allah bisa ga bautar Allah ba tare da gudun zana baya ba bayan haka khalifa ya ƙara zaburar da mu akan tsayawa a yi addu'a saboda neman nasara akan abubuwan da aka kasa mana zaɓe-zaɓe khalifa ya addu'a kwarai da gaske ya ce Allah shi ƙara haɗa kanmu Allah shi ƙara mana karki cikin Allah Allah ya gwada mana wasu shekara ta sake dawowa albarka annabi Muhammad sallallahu da wannan khalifa yake cewa yana godiya ga gwamnatin jihar Kano da ta ɗauki nauyin wannan maulidi ta yi rawar gani a cikin shi kuma yana godiya ga gwamnatin Najeriya gaba ɗaya yake koyar tana ba su dama da sun suka zo kuma su nishaɗi su zama da ƴan uwa su goma za su zo zafi da galibi na khalifa ya na kowa ba ta alheri sai ba shi gwara mana ba duk wanda aka kai sun da kuma su da jama'a da khalifa ya gada assalamu alaikum wa rahmatullahi za a yi tilla a gidan gwamnati a sauƙin shugaban ƙasa tare da mai girma gwamna kuma za a karrama a ɗarifar shehu balarabe a wannan wuri insha Allah a yau din nan daga karfe 8 na dare zuwa karfe 10 in Allah ya kai yanzu wanda zai gabatar da mai girma jama'a yanzu mai girma gwamnan kira shi ne zai muku jawabi amma kafin ya jawabi ina so a madadin dukkanin harifofi da shehunai da mukaddamai jamhuriyai na kaddamar da
godiyarmu ga shi mai girma gwamna da gwamnatinsa da suka ɗauki nauyin karɓar waɗannan bayi da kuma cikin ko da yake bawa shekunne kamar yadda Halifa ya faɗa mana da sauran halifofi a cikin gudanar da al'amura. Allah saka da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Sannan za mu saurari mai girma gwamna yanzu, sannan a ƙarasa abin da ake idan mutane masu komawa su komawa da musamman babban khalifa Sheikh Muhammad Mahi Iyas khalifa Sheikh Muhammad Sanusi wanda kuma cikin Allah shi ne sarkin Kano da Musa kalifofi da suke nan da shekuna da suke nan da wani kwamitin da tijjaniya na jihar Kebbi Khalifa Ahmed Yahaya Bawa wata midan jega da 'yan majalisar sarki da shugabanni da suke nan da jama'a na tijjaniya da Allah ya kawo jihar Kebbi a wannan lokaci daga wurare daban-daban na Najeriya da ƙasashe na Afirka. Ina barka da zuwa kuma muna godiya gare ku duka na wannan ziyara da suka yi ta maulidi a jihar Kebbi. Allah ya saka wa kowa da alheri. Na farko a madadin gwamnati da jama'ar jihar Kebbi muna wa waɗannan shugabanni godiya na amincewa a yi wannan taron maulidi a jihar Kebbi a wannan lokaci. Allah ya saka musu da alheri. Wannan mun san sai da yadda Sheikh Khalifa Muhammad Mahi Iyas da shi Khalifa Sheikh Muhammadu Sanusi Lamido da Sheikh Dayar Bauchi wanda yanayin hazo ya sa bai samu ƙarashowa ba, da kuma namu nan da duka shehuna da suka rabu daga gidaje daban-daban da Kano da sauran wurare. Muna musu godiya na wannan karimci da aka yi mai jihar Kebbi. Har yau yana ƙara godiya ga shugabanni na Tijjaniya na jihar Kebbi wajen tarbo da tsari da aka yi ƙarƙashin jagorancin Khalifa Ahmed Yahaya Bawa. Allah ya saka musu da alheri. Ina murna, kafin murna kuma ina mika ta'aziyya ta nima bisa ga wanda aka gabatar na rashin da aka yi da 'yan uwa waɗanda za su je maulidi, amma Allah ya sa suka ci gaba da ajalinsu, suka ci karo da ajalinsu a ƙasar Burkina Faso. Allah ya ji kansu ya ba su aljanna. Ina yin murna a madadin jamu ga Sheikh Tijjani Sani Awalu da karin tashi da aka yi da mataimakin shi da dukansu. Allah ya saka musu da alheri. Amin. Jama'a an yi jawabai, musamman jawabin Khalifa Muhammad Sanusi wanda ya ce awa ƙasa addu'a, awa ƙasa addu'a, awa ƙasa addu'a, kuma mun gode da wannan kira da ya yi. Kuma
wannan taro sai da cewa kullum kulawa ƙasa addu'a ne dan ga shi yanayi da ya kama da shugabanni suka yi kira suka ce a zo a yi wannan taro ga shi an taro barakallah Allah ya saka da alheri zaɓuɓɓuka da za a fara da jura na wata yau muna kira kamar da aka ce a taimaka a jawo hankalin jama'a a fito a yi zaɓe a zaɓi shugabanni na gari a zaɓi shugabanni waɗanda ake so domin a zauna lafiya kuma a san shugabannin da aka zaɓa shugabanni ne waɗanda mutane suka fito da kansu suka zaɓa. Don haƙurin da mutum zai yi na wannan rana ya yi domin mu nuna yawan mu fito mu zaɓi wanda muka aminta da su a gurbi daban-daban na shugabanci. Allah ya jagora, Allah ya saka da alheri. Wannan tarinci da aka wa jihar Kebbi za mu daɗe muna godiya kuma mu wannan jama'a Tijjaniya na Kebbi sun nuna ƙaunarsu mun nuna ƙaunarmu ga ƙungiyar Tijjaniya ta duniya da haɗin kai da ake ta samu musamman ƙarƙashin shugaban ƙungiya na Najeriya Sheikh Khalifa Muhammad Sanusi Lamido Allah ya saka mai da da kuma shi kai ne Sheikh Muhammad Mahi Iyas wanda ya ci gaba da abin da ya gada na haɗa kan ƙungiyar Tijjaniya na duniya gabakiya da namu Khalifa Ahmed ya bawa. Za mu ci gaba da taimakawa ko iri saboda mun gada kuma mun kira ana yi kuma mun san muhimmanci na nuna ƙauna da soyayya da ƙungiyar Tijjaniya. Allah ya saka ma kowa da alheri. Jihar Kebbi jiha ce wadda muna da malamai wanda tun daga Sheikh Abdullahi Kodiyo Allah ya da shi ya rufe gafara da manyan malamanmu kusan duka malamai ne na Tijjaniya. Don haka gidan Tijjaniya ne wannan jiha kamar yadda Tijjaniya kowane mai son Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya saka ma kowa da alheri. Amin. Shugabanninmu a Shugaban Bola Ahmed Tinubu sun zo su zo da shi da sanata Kashi Shettima amma saboda yanayi na hazo Allah ya sa ba su ƙaraso ba don haka su ma su ke a isar da godiyarsu a isar da murnarsu da wannan ƙungiya da fata Allah ya sa a yi lafiya a gaba lafiya. Haka ministan shari'a Amina Amina Abubakar suka malamai SAN ya ce ya bugo waya ya ce a isar da godiyarsu da gaisuwarsa da shugabanni da duka ɗan Tijjaniya waɗanda Allah ya sa suka samu halartar wannan taro yau. Allah ne da kowa gida lafiya, Allah ya nuna muna an sake zuwa cikin maulidi. Allah kuma ya ci gaba da ɗaukakawa da darajantawa ga Tijjaniya da duka shugabanninta da yan ƙungiya. Mun gode ƙwarai da gaske Allah ya saka wa kowa da alheri. Kamar yadda muka saurari jawabai daga mai girma gwamna Allah saka da alkhairi za a rufe wani taro da addu'a a bakin Khalifa haka ma rufe yawa muna kamar murnar ce da wata babbar karama ta Maulana Sahibul Waqti ko ɗan ƙaramin yaro bai samu alƙur'ani Maulana Jinurai ne ko mata abokan ba ko karka ko da aya ɗaya ne sannan abin da muna zuwa musu. Shaki
حسن قبصبة آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. سيدي الأمير مولانا أصحاب الولاية الحاضرين معنا هنا في هذه الجلسة المباركة. نحن أتينا من ثورة قريبا من شاركة قوته في نيجيريا وهذه الجلسة العظيمة التي أمرنا الجميع ونرجو من الله تعالى أن يكون خيرا.